yanzu duk wanda yake zaune a Kano ya sani a ƙarƙashi na yake in dai mawaƙi. Kai ma kenan yanzu. Yawa misali nake ma ban ce ba. Haka. Ina ma wa misali yanzu kenan duk wanda yake a Kano a ƙarƙashi na yake kenan. Kuma in naje Dutse kaga ina ƙarƙashin Ala. Idan ka je Bargu kana ƙarƙashin Adamu na Gudu. So mun je ƙasar Hausar muna ƙarƙashin shi sarkin waƙa Dauda. Kai a waccan masarauta hakimi ne yanzu. A masarautar sa? To shikenan mun yi mubaya'a duka. Yanzu misali kayi mubaya'a da wannan sarauta. Kwarar in dai za a ban mu huta mun yi mubaya'a. Wannan kalamai naka kamar masu harshen da mu ne. So ai yanzu misali da kake so ka fito ka faɗa. To bari mu bayyana ma abin guda ɗaya. Ita wannan sarautar da aka ba Dauda. Inda da ilimi da gurbin ilimi ta samu abu ne namu na ci gaba. Duk maganganun da suke faɗuwa na zan mulkiwa na duk ma bai kamata ba. Ka fahimce ni? Wannan sarautar da aka bashi sarautu ne wanda ake bamu wanda da